Hausa Fulani za mu yi dariya. Ƙasar mu ta gado, mu riƙe al'adunmu na Hausa Fulani za mu yi dariya. Da bazar su Yahudu muke tarawa mun manta duk mai birgewa da bazar su yake iya takawa. Yau da za mu baje hajar mu a ƙasar mu ta fannin aikin mu, ƙasashe dole su nuna mu. Sai a samu makerin sarrafa ƙirar keke ko kuma mota, sai a ja shi a gindi a bashi kuɗi domin ya fice a ƙasata. Ba ma nazari da tunani fannin nan mu ne mabukata, kuma ga ilimi da fasahar yin haka amma an ƙi bukata. Kalma ta Bahaushe mai nazari ya ce tsuntsu ɗan alkawari kuka na gidan sai ke marari. Akasin haka shi ke sa daraja da mutuncin kan ya rushe, da gudu badalar su kuɗin me yana ƙasa nasu yana sama ɗaure. Sai a tara kuɗi bajin raɗaɗi wai za su fice su yi jari, an bar talakawa mu duka gamu a gefe muna sakatariya. Na lura rashin mafaɗi ga marar nazari na sashi ya kware, ku sani rashin tafiya da dabo zai fara yayo ta-ta-ta. Ƙasar mu ta gado, mu riƙe al'adunmu na Hausa Fulani za mu yi dariya. Alkhairi guji sharri ƙasata, ƙasar da ke da martaba, mu kau da san kai domin mu kawo ci gaba. Kudu arewa sai mu zam kamar uwa uba, ba kiyayya Najeriya mu sa gaba, mu daina sai da yanci namu dan gaba. Abubakar Yarima yanzu baka lura ba, cin hanci da rashawa shi muka sa gaba. Mu ji muke da cutuwa in ba a bamu ba, da wancan kabilan da wannan kabilan duk ƙasar da muke yi kar wani ya ci gaba. Ta yaya za a ce ƙasar mu har ta ci gaba? Al'ada, ɗabi'a mun watsar da namu, mun kama kwaikwayon waɗanda suke raba kanmu. Lil'am ne rabauti a nan gurin na huta. Na so ku tuno fircin maganar da ta sauka a kai na iyaye, kuma haka ne fa abin fa ya sauka a kan ku kamar ya tagwaye. Za mu kai ku kujerar mulki mu kuma dawo muna ta tsumaye, duk mai nazari da tunanin alfaharin gaba za ya kiyaye. Adani masani mai kishin ci gaba kuwa cikin tsuntsaye, san baya barin fuskar na ƙasa ta sahar yayyo jirwaye. Ku duba da irin mulkin Sardauna Tafawa Balewa a raye, sun kawo ci gaba dan kishi yau gashi suna makabarta. Fulani za na buƙaci a ce kai mu haɗe, Ibo har da dukannin yare a abotar mu yi shi da yarda. Bayarbe maza kama Fulani bi shi wajen kiwo rike sanda, zana so ka tuna ƙasa duka ai su ne da silar yin ganda. Bahaushe maza je kai huɗa, kaga abinci yana yin tsada. Addu'a mu daɗa ƙasa duka ya sarki Allahu ya buɗa. Duniya makaranta wanda ya bi ta sannu kwarai zai
ce a gare ku yari mana bauchi nake yin tini mazan mu da mata.